matan aure ga shawara nan kyauta zan ba da ita, dukkaninmu mai amfani da ita, don kyauta ce zan bayar. A duk lokacin da namiji ya aure ki, to in dai zaman aure zaki shadidan kina son shi, to ki zaman haƙuri, ki yi zama na tsakaninki da Allah. Duk lokacin da aka ce namiji ya auri mace, daga kwana 1 zuwa kwana 40, to duk wani abu ya sauka daga kansa. Kin san wannan lokacin wani irin zama za ku yi da shi? Zama na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki fuskanci gabanki, ki fuskanci rayuwar zaki na ibada da zaki raya a cikin gidanki. Ki yi haƙuri. Haƙuri yana samar wa mace mijinta. Wani irin haƙuri kuwa? Abin da ya so ki so, abin da baya so kar ki so shi. Duk abin da ya so in dai bai taka shari'a na addinin musulunci ba, ki so shi, ko menene shi. Wallahi tallahi zai so ki tsakaninsa da Allah, kuma zai zauna da ke tsakaninki da Allah, kuma haƙurinki zai sa ya so ki fiye da yadda ba kya tunani. Ba sai kin ɗauki kuɗi kin kai wa malami ba. Wallahi shawara ce nake bayarwa kyauta. Ki yi haƙuri, ki yi tsafta, ki yi biyayya, ki gani a lokacin da namiji kike masa irin wannan, wallahi tallahi yana alkunya ya miki wani abu da ba daidai ba. Duk lokacin da ya zo zai miki abin ma zai dinga jin alkunya, yana kawaici, ba don komai ba saboda yanda kike masa biyayya. Su maza da kike gani, wai mata na waje ko na waye ko yana ganinta, duk kyanki ba zai ruɗe shi ba. Kyau yana tashi. Ki kalli social media, duk macen da ta zo duk kyanta ta yi trending, ƙasa take yi wata rana, wasu ne suke tasowa. Tashin farko namiji ya ganki da kyau zai ga kin burge shi, amma yau da gobe kyan yana dishashewa. Darajarki da zai gani, haƙurinki da tausasawa, ko wata zai kawo cikin gidan wallahi ba zai bari ta raina ki ba. Ki fuskanci rayuwarki da 'ya'yanki, kawai wani irin tarbiyya zaki ba su. Ki samu duniya, ki samu lahira, ki samu wa 'ya'yanki masu ma duniya da lahira. Lada zaki samu a wajen Ubangiji. Tarbiyyar 'ya'yanki da shi ta kansa tarbiyyar da zaki dora shi a kai zai kawo masa nutsuwa. Fita kasuwar sama zai kawo masa arziki, ke ma kuma zai kawo miki arziki cikin gidanki. Shawara nake baku kyauta, a yi haƙuri, mu tattari gaba ɗaya mu yi haƙuri. Komai na Allah ne. Kar a ji sirrinki da mijinki, kuma kar ki fito da sirrinki da mijinki. Wata rana zai ga wannan abin, wallahi ko yana yi zai daina, ko yana yin ba daidai ba zai daina. Haƙurin yana janyo mana riba babba.